Yanzu-yanzun nan an bankaɗo sanadiyyar mutuwar Nura Mustapha Waye, daraktan shirin Izzat Show, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa ba su san dalilin mutuwarsa ba. A yanzu haka kuma an gano dalilin mutuwarsa, domin kuwa wannan ita ce gaskiyar batu a kan wannan dalilin na mutuwar Nura Mustapha Waye. Don haka sai ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji gaskiya a kan wannan batu, ka san dalilin sanadiyyar mutuwar daraktan Izzat Show wato kuma Nura Mustapha Waye, domin wannan mutuwar tasa ta yi matuƙar ɗaurewa mutane kai. Mai sauraro sai ka gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun zafafan labaranmu da zarar mun ɗora, da kuma sauran bidiyoyinmu na waƙoƙi wanda za mu ringa ɗora muku da zarar mun ɗora. Mun gode. To mai sauraro, kamar yadda ka sani dai a ranar Lahadi ne muka tashi da labarin mutuwar wannan shahararren darakta ɗin na cikin shirin Izzat Show wato kuma Nura Mustapha Waye. Domin kuwa a ranar Lahadin kowa ya zuba ido yana jira ya ga cewa an saki wannan shirin na Izzat Show, sai kuma mutane suka ga cewa ba a saka ba, sai labarin da ake watsawa na cewa Allah ya yi wa daraktan shirin Izzat Show ɗin rasuwa wato kuma Nura Mustapha Waye. Wannan rasuwar ta yi matuƙar girgiza duniya kuma ta yi matuƙar girgiza jaruman Kannywood, domin kuwa an girgiza mutane da yawa. Duk wanda ya ji wannan labarin mutuwar sai ya girgiza, kuma sai ya tambaya menene sanadiyyar mutuwar tasa, domin kuwa ba a taɓa watsa labarin cewa bai da lafiya ba, haka zalika ba a watsa wani labarin na cewa ya hatsari ba, ko kuma wani abun ya faru da shi makwatancin haka. Wannan labarin na mutuwar daraktan shirin Izzat Show Nura Mustapha Waye a yanzu haka babu wanda bai san da shi ba, domin kuwa ya yi matuƙar karaɗe social media da duniya gabaki ɗaya. Domin a yanzu haka mutane da yawa sai fatan alkhairi suke mai na cewa mutumin kirki ne, kuma Allah ya ji kansa, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. A yanzu haka duk wanda za ka ji zai yi magana a kan daraktan Izzat Show wato kuma Nura Mustapha Waye baya faɗar wata magana ta banza na cewa mutumin banza ne, kamar yadda wasu a masana'antar Kannywood ana musu irin wannan shirin na cewa mutanen banza ne. A yanzu haka mai sauraro ka san cewa dai duk wanda ake mai wannan yabon na cewa mutumin kirki ne ana saka mai rai tun a duniya, domin kuwa shi ma Nura Mustapha Waye ana saka mai rai, domin kuwa duk wanda zai yabe shi yana yabonsa da halinsa mai kyau. A yanzu haka mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji cikakken dalilin mutuwarsa. A yanzu haka ba rashin lafiya ya yi ba, kuma ba wata cuta ya yi ba ya mutu, haka kawai ya mutu, domin kuwa a ranar ma sai da ya kai yara makaranta. A labarin da muka samu kenan. To mai sauraro, mu dai ka ji dalilin mutuwar Nura Mustapha Waye, ba rashin lafiya ya yi ba kuma ba cuta ya yi ba. Don haka muna fatan Allah ya ji kansa, haka kawai ya mutu. Allah ya sa aljanna ce makomarsa, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin summa amin. To mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ka manta ka danna mana subscribing. Mun gode.